kwankwasiya ce. A matsayin ka na mai kishin jihar Kano ko wanda tsohuwar gwamnati ta ƙona warai bisa cinye haƙƙin al'umma da aka yi, aka sai da makabartu, aka sai da makarantu, aka sai da filayen idi, aka sai da filayen da ba su kamata ba, aka sai da shafafu da mai, aka yi kuma abubuwan da ba su kamata ba domin kuɗaɗen da aka sayar ba a san inda al'umma suka ga za a yi amfani da shi a gwamnati ba. Me za ka iya cewa game da rushe wani gini da ake tunanin an bayar da shi a karamar hukumar Gwale a Kabuga domin a yi asibiti an gina plaza? Me za ka iya cewa nan? To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To shi dan adam daman a lokacin da yake rayuwa yake ganin cewa shi ne, to ka tsaya ka tunani wata kai ba kai bane, saboda wannan gurin kafin ma a ce za a yi asibiti matasa ne suke sai da abin suke sana'a a gurin, matasa suna sana'a a gurin sun kai guda 15. aka zo mu yan unguwani an nan mu abokananmu yayyan wani suna sana'a a gurin nan, aka zo aka bushe awa kore su. Wannan yanzu ana shari'a ƙarshe, wannan ya ce shari'a ake ƙarshe, kawai aka samu wani mai ido da kwalli a garin nan ya zo ya kori kowa lokaci ɗaya gina plaza, ya nuna kowa da isa ba saboda su dawa a gabansu ba sa ta matasan, ba sa sa al'ummar, kawai kansu suka gina wa kansu, suka mallaka wa kansu. Wannan dan an rushe ni abin ma yana ƙara ban mamaki, kai a matsayin kirke mai kishin al'umma me da bacin ranka dan an zo an rushe gurin da aka kwace, aka mude aka kwace, ba siya aka yi ba. Lokal government din nan gurin nan ya kai shekara tun ya da lokal government yake gurin na dala ne, ya dawo kwana ya dawo gurin kawai lokacin da kai kadai, to sai ka ce wanda kai kadai gwanan ta kace kuma kwace kamar da ke idan an rushe da yayi. Mu wannan muna farin ciki, kuma Allah ya saka wa mai girma kuma da alheri. Duk inda aka sayar ba bisa ka'ida ba, walau makarantunmu da aka dinga siyarwa ana mallaka wa'ansu makabartu, masallaci. For example ma ɗan ƙaramin yanzu ba ka shiga management ka gani, mu a society Bahaushe kullum a Kano society mu yawa yake karawa, amma suna daddaɗe makaranta suna sayarwa. A ci anya ko annan mutane suna da kishin al'umma, wallahi ba sa kishin al'umma, kishin kansu ke. Kwankwasiya ce. Mun sani sami ina wa adana. Rukon amana ce. Mun rike sami ina wa adana. Duka abin da oga ya yi umarni shi zami. In za a bi jagora ba za a wulakanta ba. Duka abin da oga ya yi umarni shi zami. In za a bi jagora ba za a wulakanta ba. A ya mu dabbirin sarki wanda ya yi duhun rijiya. Kudurar ka kai fargo kai kashi kayo jijiya. Duka abin da oga ya yi umarni shi zami. Kayo dubin salati ga abin yabo kai da la'ambiya. Shugaba madafar bayi Rasulullahi. In za a bi jagora ba za a wulakanta ba. Ka sa sahabu sanyo ahalinsa jalla ya rabbiya. Ka tafi da dauda a gare su. Shaida ta takarda domin mu karfafa musu gwiwa kuma su gaba da ayyuka na alheri a wannan jiha ta Kano. Sannan ina son in fara da kuma da sallah, kuma ina so in yi wa bakin mu barka da zuwa, musamman waɗanda suka zo daga Jigawa, suka zo daga Zamfara, suka zo daga Katsina, suka zo daga dukkanin jihohin nan namu na arewa maso yamma, musamman jihar Kaduna. Kuma ina so a nan jawo hankalinku da cewar zai maimakon mu su ɗaya sun yi mata su yi rijista ta INEC, a yi rijista da jama'iyya, kuma a ci gaba da da shugaban wannan jama'iyya mai tarihi. Wannan jama'iyya ta mamaye jihar Kano, ta mamaye jihohin mu na arewa maso yamma da arewa da mana zuwa wannan babban farin ciki ne, kuma na tabbata wannan yana da alaƙa da 'yan kwankwasiya na jihar Kano da na arewa da na Najeriya
da ma waɗanda suke ƙasashen duniya daban-daban. Ina jawo hankalin ku musamman matasa ku tsaya ku jajirce. Wannan aiki ba ƙarami ba ne. Waɗannan mutane waɗanda suke yan jari hujja na jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya ba murna suke da a koma sabuwar Najeriya. Wannan new Najeriya wacce Bahaushe yake cewa sabuwar Najeriya, wannan jama'iyya ta matasa ce ta masu sai 'yan Najeriya ce ku. Dukkanin waɗanda ba su da ra'ayi irin namu, wannan shi ne tashin hankalinsa a halin ya san kudaden da suka ɗiba za su fito da su da nufin cewa su sai matasa a Najeriya. A sake mai da unguri kamar yadda Bahaushe yake cewa ina tsamiya. Sai an zaɓi wannan jama'iyya, sai an kawo ci gaba a Najeriya, sai an kawo zaman lafiya a Najeriya, sai an inganta ilimi a Najeriya, sai an matasa aikin yi a Najeriya, sai mata sun haihuwa asibiti kyauta. Musamman mata da suka zo wannan guri muna godiya kwarai da gaske. Musamman matasa da suke wannan guri muna yi muku godiya. Haka ma matasa waɗanda ba su zo wannan guri ba kuke da cikin su a nan duk inda suke a wannan jiha da ma ƙasa muna gode musu. Muna gode wa 'yan kishin ƙasa waɗanda suka zo wannan guri, kuma muna gode wa 'yan takararmu. Muna bawa hankali musamman a wannan bangare na arewa da ma Najeriya, matasa su rungumi wannan jama'iyya, masu sha'awar takara su je su sai kuma ana sai da ku. Masu sha'awa su taimaka a tabbatar da gaskiya a Najeriya a wannan lokaci namu ya zama wajibi a fito a tsaya a tabbatar da gaskiya, a tabbatar da tsari wanda ke zai kawo shi. Muna godiya kwarai da gaske. Muna addu'a yadda aka zo nan lafiya, Allah ya koma ko Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya ga baki da. Wani irin fata kake mai girma gwamna da ya karɓi kujera ya yi a irin wannan guraren da ya rushe? Wannan shi alhamdulillah shi wannan gwamnan da ya karɓa muna kyautata masa, saboda mutum ne wannan duk abin da ya ɗauko gwamnatinsa a tsari tun kan taro an rubuta abin da za a yi mutane an faɗa mun ji, sai dai mu fatan Allah ya bashi ikon yau alƙawarin da ɗaukar al'umma. To akwai rawar ɗin gidan gwamna da aka rushe wanda shi mai girma gwamna ya yi magana akan cewa ba a gina abin mai ƙarko ba kuma sannan ba a yi shi a kan tsari ba. Wannan abin dole in ka to duk inda rawar ana so ka hango wanda ya taho da tunan ba, amma shi ko wannan mutane ne ba sa ganewa. Wannan kuma in ka taho daga nesa ba za ka hango wanda ya taho ba, ko ta ina ya kankara ko ina. Ai ba haka ake, ai gudun nan ai gidan gwamnan house kamata yi a yi logon Kano state a wurin, sai aka ji aka wani logon masarauta ce. Wannan ma ko da duk wanda ya tabbatar ba wayewa, kamata in zai abin nan a je filin gidan sarki ban bangaren rawun ɗin nan a yi musu irin wannan, an san masarauta ne dai algaita, ai gidan sarki aka sani da algaita, shi kuma gwamna jiriya aka san shi. A bangaren ilimi da mai girma gwamna ya gaji gwamnatin wannan jiha, wani fata kake da shi akan bunƙasa harkar ilimi a jihar Kano? Alhamdulillah su wannan aikinsu mun sani, akwai 'yan uwanmu abokananmu wanda iyayensu ma haka jirgi iyakar ba su taɓa zuwa ba, sun taimaka musu sun je sun yi karatu, iyayen nasu ma sun mutu yanzu suke girgir gidajensu. Wannan abun alfahari ne, mun san tabbas wannan gwamnati ne mai faɗa cika. Wani fata kake wa al'ummar jihar Kano da kuma mai girma gwamna da ya karɓi kujera? A kuma jihar Kano mun fatan alheri, ku yi haƙuri duk inda za a yi gyara sai ya ɓata wa rai, amma wata za a gyara. In dai gyaran za a yi ba son zuciya ba, duk wanda ya yi gyara sai ya ɓata wa mutane. Kullum shi za ya kare mu, shari na mutum da aljan mugu da muguwa su kyale
bakin ciki kashe makiya. a Kano amma ya kamo hanya a tattaki yana tafiya da kura ne ba hanya har zaman da gari amana ce yo sai da mutanen gari ne sun samu masoyi mai Allah tani ko yoba mo besutu aljanna amami min fulɓe komin roni min janga min dura min rema ngam ma dukuteji ɗo pat o wanni amin nda makaranta nda ngesa nda tabbaji kadi en dura komin toy on amuna donc so ɗumɓe o yiɗi fulɓe gammaji enen bon hokka mo haɗin kay hokka mo ko duniyaru Allah ballumo Allah juttuno Allah juttuno barke albarka annabi Nigeria babban abin da zan yi magana a kai shi ne mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dan kishin kasa dan kishin jihar Kano dan kishin wannan gari na Munture wannan bawan Allah ayyuka da yake yi na alheri yau gashi ya shigo wannan gari na Munture muna cike da farin ciki mun ga masoya sun ga wannan bawan Allah muna gode da Allah da ya ba shi lafiya ya ba shi riko ya ba shi kishin al'umman Najeriya ba ina so na kira gare ku matasa ku tsaya ku rike amana ku tsaya ku rike girmamawa ga wannan bawan Allah ku
tabbatar cewa dukkan abubuwan da yake yi domin ku domin mu domin al'ummar jihar Kano da Najeriya. Zai girma jagora muna gode maka Allah ya yi da sakayya na irin waɗannan abubuwa da kake. Muna da wakilin shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta ƙasa wadda ta fi sani da Miyatti Allah Makbal, wanda ya samu wakilcin mataimakin shugaba mai lura da yankin arewa maso yammacin Najeriya jihohi 7 har da Kano. Wannan shi ne bandira Alhaji Hamisu Shu'aibu Tunas, wanda wannan wuri za mu ba shi wannan abin magana domin ya gaisa da masoya ɗan uwa Fulani na hakika, Fulani na zahiri. Assalamu alaikum. كلنا كذلك الدين المسلمين. أن ودين من قدم أنت مجنبته. الشيء الذي ينقضى. saboda akwai makiyaya iri wa'anda ba su ci bari in dan bayani gaba. Makarantar da aka buɗe ita ce za ta kawo mana ci gaba. Mu samu mu shiga karatun nan mu samu ilimin zamani kuma mu tsaya mu samu ilimin addini. Shi kuma wanda ya buɗe makarantar nan Ubangiji Allah ka biya mashi bukatarsa, Allah ka biya mai bukatarsa, Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makarantar saboda wanda ya ilimantar da mutum dubu ya fi wanda ya ma kuɗi. Kuma Allah ya raba mu da azzalumai. Yana kira ga sauran masu kishi su dawo su taimaka ma bawan Allah nan yadda ya gina makarantun nan, saura ma su gina makarantu domin a samu ilimi a ilimantar da 'ya'yan makiyaya. Allah ya saka ma wannan gidauniya ta karkace da alheri. Allah ya ba shi shugaban ƙasa. Fulani a ko'ina suke a Najeriya. Mai girma bandirawan asali, Excellency,